Jibire ka ne mata ki mai uzuri tunda tarko na kike san ya kama shi ki mai uzuri in ya zama to ba biki za ya zauce kina raina fatan maɗiya mai albarka ki yarda ki dawo kin bari ni ina faman jinya asalin soyayya zan baki da lalama ki zo guna na zo ne ina miki sallama mafarin so ƙauna ke sa a ji azama ba zan mutu ba in kin so ni Fatima my baby hayya mai haƙuri na sani shi ke nasara in kai katari iwataran kai za a kira abokina Allahu yana kallon kome ne to ki haƙuri ƙanwata yana ta kira don Allah ki dawo dan Allah na bar yawo jiki raina domin ki suke yin ciwo ina kuka fatun makiyar da ki dan dawo ki duba ni Abdul flashin masoyinki ina magana kanwata kamar baki san ma wai ne ba ina ta kiran ki dama ki juyo ko nai babu gaba dama ki gane cewa Abdul flashin yana sinki ni shawara nake baki yan mata ki ji zance na gode kina raina fatan maɗiya mai albarka ki yarda ki dawo kin bari ni ina faman jinya ki mai uzuri tunda tarko na kike san ya kama shi ki mai uzuri in ya zama to ba biki za ya zauce